Allah mai da kowa gidan shi lafiya kuma alkhairin da ke ciki Allah ubangiji ya saka wanda ba mu iyawa Allah ya mana jagora a ciki saboda haka ni a cikin wannan magana da zai yi akwai wasu yan tambayoyi da nake so da Allah ina so dan gabatar da su saboda kasancewar ne matsalar ita ta tara wace matsala ta tara mu matsalar kashe-kashe ɗaukar dukiya da yanar dai ba sai an ce wani abu kowa ya san abin da ke to sannan ni tambaya ta a nan tun Najeriya duk inda ake magana ana magana bahilla ce dan ta'adda ne ɓarawo ai kan magana da ake yi to da Allah tambaya ta farko a ware man kabilar da ba barayi a cikinta duk duniya a ware man ita kabilar da ba barawo a cikinta a ware man kun Hausawa da kuke mana magana cewa yan ta'adda ne barayi ne ba barayi a cikin ku akwai su tari sannan ba a ɗauki kabilanci aka samu ku ba Musa ya ka ɗauki kabilanci aka samu ko ba gaskiya ba to in ko ba a bar wannan hudodin ba na kashe-kashe da kabilancin da ake tsora mana to ba mu ranar da wannan abin da ya tafi tsakanin da Allah dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya an yi ma kowa adalci kai shugaba ka yi adalci kai kuma na ƙasa ka yi biyayya don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa ba kai adalci ba babu kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ko ba gaskiya ba sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abin da mu in muka yi za a yada shi a duniya mu wanda aka yi mana ba za a yada shi a duniya ina da kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsala da ta faru a yankin malumfashi ne ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci to haka ne ba haka bane Allah kaɗai ya sani amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a faskari kuma aka yi shi ina ga kowa san Kadisau kuma a faskari take akwai wata ranar Juma'a yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji ɗaya bayan ɗaya aka yanka su mutum biyar kuma an yi zana'idar su a kamfanin Dauda ina ga kila ba mamaki akwai mutanen da tun kahin su girbi abin da suka shuka amma da aka yi musu aka kama yaɗawa an yi kaza aka riye abin da su suka to kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su in muka yi ta zaɓuro su wala suna da yawa ko ba gaskiya ba an yi mana mun rama Allah ce kamata dini to da yadda kai za a yi maka to haka da ka kashe man zan kashe ma ko ba gaskiya ba ran nan ɗaya ne in ka rasa shikenan in na rasa shikenan ran ka bai hinau ba ran baban ka bai hina babana ba ran ina ka bai hina ina ka ko ba gaskiya ba gaskiya ne kuma Allah da kai shi ya faɗa wala qad karamna bani adam Allah ya karrama dan adam biye da mu a kama zubar da jinin mu ko tunanin za ku zanna lafiya wallahi ba za ku zanna sai dai jiran lokaci kawai dokumance Allah ne ya faɗi da a zubar da jinin mumini ɗaya kuma a je a rushe ɗakin kawo to kun san muminan da ake kashewa a ƙasai wa ya san adadi Allah ne ya halicce shi ko ya san abin da ake ko ba gaskiya ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba a state ba Najeriya gaba ɗaya ma ta samu don haka nan shi irin wannan al'amarin abinda baka sani ba ka bar shi a baka sani wanda ka sani to ka a bar shi a ka sani ko ba gaskiya ba to ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu to ni dai ban san ma ko wani ba amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata to wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da zaka zo min da ita wai ka ce za ka yi min barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani dan uwana don in ji tsoro wallahi in ma biya wallahi ba ranar ba lokaci Allah ne faɗi kullu nafsin za'iqatul maut can in ka je cikin wala tujadilu sulmi na biyu za ka samu wannan dukkanin mai rai
sai ya mutu. To haka sai na mutu sai ka mutu me? Kuma in mun je lahiran nan abinda kai shi zaka girba. Kowaye kai faman ya amal misqala zaratin khairan yara wa man ya amal misqala dharratin sharran yara. Kowaye kai ko saboda ai an je lahira ba babanka zai hisabi ba innaka za ta yi ba, Allah ba shawarar ka zai nema ba. Lokacin da za a halicce ka zo duniya Allah da waye shawara, haka in za ka bar duniya Allah da wa zai shawara, haka in ka je da wa Allah zai shawara ga gidan da za a saka. Aikin ka da kai shi za a duba, ko ba gaskiya ba. To don haka nan da mu da ku a nan tare muke.